na ce mai gida, na ce wai wannan tsafi ne kake yi? Wannan ya maka kama da wasan yara ne? Ai ni na ga abin ne da ka san siddabaru. To ai wannan a cikin abubuwan da nake yi ba ku komai ba. Allah ko? Waye da gaske. Faduwa ta bude da zama. Shikenan. To yanzu mai gida muka ce dama idan ba za ka damu ba.